Gazali, ai haƙuri, ciwon nan na wani tashi ba ne. Ka daina faɗa haka baba. Wasiyyar da zan maka, ka kiyaye haram, kar ka yarda ka ci haram. Ba da bayan haka, kar ka yarda ka bar duniyar nan da jinin wani a wuyanka. Ka riƙe alƙawari. Na maka alƙawari baba. Na yi maka alƙawari baba, kuma ma za ka tashi baba. Ka daina faɗar ba za ka tashi ba baba. Za ka tashi. Na gode. Za ka tashi. Allah ya maka albarka. Allah ya baka lafiya. Abokiya ne. Da yanzu kai, ko shawara ka yanke? Abokina, ai ka san shawarar da zan yanki. Zan karɓi aikin ne kawai. Domin irin mu ake da bukata domin kawo sauyi da gyara a lokacin da abubuwa suka taɓarɓare suka lalace. Kai, Garzali. Ka yi mummunan kuskure. Saboda wannan tsari ne na mafiyas wanda ba za ka taɓa iya gyara su ba. A ƙoƙarinka na ganin ka gyara sai ya kai su gyara ka lalace. Ni fa abokina ina ganin akwai ƙoƙarin da zan iya yi. Dama ce ta samu da zan kawo gyara ga sauyi. Kuma wannan dama irin mu take bukata. Saboda haka bai kamata ka dakatar da ni ba. Mu ba, wallahi abokina, ba za ka taɓa iya gyarawa ba. Wa alaikum assalam. Me gari? Shigo. Dama ina zaman jiran kai. Ga shi zauna bari in dauko kujera. Ya gida? Ya kokari ya hidindimu. Tun da za a gaya mun kana jira na, amma ni dai ina nan cikin wani yanayi. Ban so ganin ka daidai wannan lokacin ba,
amma dai saboda kada ka ci gaba da jira na waje na ce ka shigo. Yaya za a yi ka zo ƙara matsala a cikin matsala? To kantoma ya kake irin wannan magana? Ni ma matsalan ita ta koro ni. Mutane na ina nima rasa mutane na. Kullum kawo mun koke suke yi akan wannan hukuma. Na yau daban, na gobe daban. To kantoma idan fa ba a yi da gaske ba, a ya kamata a yi da gaske a yi wani abu akan wannan al'amarin. Mai gari, ka je ka gaya musu su ƙara haƙuri. Haba kantoma. Yanzu kowane lokaci idan muka aka kawo magana sai a ce a yi haƙuri, kowane lokaci a yi haƙuri. Wani iri ya al'umman nan namu idan ba muka yi sakaci kantoma, al'umman nan za su iya watsa mana ba. Bari fa in gaya maka mai gari, dole haƙurin za su ƙara. Idan kuwa ba haka ba, za a fuskanci matsalar da tafi wannan da muke ciki. Yanzu abin da zai zo sai ya fi wannan tsanani. Dama na bacci ne ban gaya maka an ɗauke ni wani aiki na wuce kuma ana biyan mu kullum. To da ɗan abubuwan da ake ba mu na gidan tattalawa ina tare da wani abin da ba mu da shi. Ya kamata ka sani wurin ba kawai mutum wani zubin ko da kake gani an gaya wani mutumin kauye duk mutumin kauye abin da kaji ya furta ya faɗa da bakinsa to haka yake ne ya a zuciyarsa haka mutanen birni in ka ci sun furta magana to ta ruwa akwai rufa a cikin da shigo ba zafi da kiyaye Insha Allah. kiyaye da Allah dan girka mana abinci Wani abuwa kuma ita ne yaushe za ta dawo. to asan mata ba idan sun tafi sha'ani musamman bukukuwan da yawa can cikin dangin su wallahi sai an ganta in ga kawai mata da Allah ya rage ta lafiya to da din ma da yake ta samu lafiya To Allah to sai na shi Bisa ga zari. Mai gida. Yawwa maganar da ta yin da muka yi maka, shin ka yi la'akari cewa akwai garaɓasa da kuma riba mai tarin yawa a cikin shi kuwa? Mai gida, wannan sabon aiki da kuka bani, ina ganin ku ba wani. Ni kuma ku canza min wani aikin daban, domin ni ba zan iya yin wannan aikin ba. Ok. To amma ai za ka yi la'akari cewa tun da kai maka fara shi, ya kamata a ce an ƙare da kai. Haka ne, amma gaskiya mai gida, ni ba zan iya shigar da hannuna a cikin aikin da ake da kashe-kashe a cikin shi ba. Aikin da za a zubar da jinin jama'a, a tarwatsa gari, a hana mutane kwanciyar hankali saboda cimma muradin wa'yansu. Ni babu hannuna a cikin wannan aikin. Haka yake, haka nake so. Lallai, amma dai kai mu abin nan mummunan fahimta. Ba abin da muke nufi kenan ba. Amma lallai kuma ka fa burge ni. Saboda ka nuna mini kai ɗan kishin ƙasa ne sosai. Da mun gwada ka muka yi. Mun yi testin naka ne mu ga yanayin tafiyarka. Kuma gaskiya ka ci jarabawa. Kuma ka burge.
mun gode sai mun haɗu to mai gida ni zan tafi ofis. ba da ma ai yayi kyau ba komai kai kokari wallahi zan je ofis ya thank you very much sai mun haɗu ne to mai gida yawa lallai ne okay ba damuwa barka da zuwa na buɗe ofis ɗin jami'an tsaro suka rusa kuma sun bayar wannan sanarwa. Ko mu faɗi.